فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ومن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكبها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. يوم muna Laraba takwas ga watan Ramadan. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da shekara 1447, wanda shine ya daidai da 25 ga watan Fabrairu, miladiya tana da shekara 2026. A ci gaba da darasin da muke gabatarwa daga tafsirin Alƙur'ani mai girma daga cikin wannan sura mai albarka, suratul Hijri. Duk da dai kamar yadda na ce muna ta ban kwana da ita, amma dai tana ta ƙara rike mu. A darasinmu na jiya idan ba a manta ba, mun tattauna akan ayoyin Allah subhanahu wataala, tun daga kan wa ma khalaqana as-samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq wa inna as-sa'ata la'atiyah fasfahi as-safha al-jamil inna rabbaka huwa al-khallaqu al-alim wa laqad ataynaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim la tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum wa la tahzan alayhim wakhfid janahaka lil mu'minin. Waɗannan ayoyi a jiya mun fara magana akan su. Allah subhanahu wataala kamar yadda ya faɗa, mun yi magana akan halittar sammai da ƙasa, wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq. Wannan irin su Allah yana ta maimaita irin haka, wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin ma khalaqnahuma illa bil haqq walakinna aktharahum la ya'lamun. Akwai wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila dhalika zannu allazina kafaru wa wailul lil ladzina kafaru minan nar. Akwai wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin law aradna an nattakhidha lahwan lattakhadnahu min ladunna, a cikin suratul anbiya. Haka Allah subhanahu wataala yana nuna hatta halittar baki ɗaya, halittar kuma ba yayi ta bane dan wasa. Allah yana magana akan cewa afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Kuma ko da wani lokaci Allah yana gaya mana idan ya faɗi abubuwa na ni'imarsa, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila. Allah baka halicci wannan abun haka kawai dan a banza ba. Wato ko menene Allah zai yi, to yana yin sa akwai hikima a cikin wannan abun. Sai dai hikimar ba kowa ne zai iya ganewa ba. Wani zai iya ganewa, wani ba zai iya ganewa ba. Wanda Allah ya ganar shikenan sai ya gane. Wannan Allah ya yi mana magana akan tashin alkiyama, kuma mun yi maganganu akan ayoyin da suka tattauna akan tashin alkiyama da cewa lalle zai zo. وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينهم. وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة. kafirai suka ce ai tashi alkiyama ba zai zo mana ba. Qul bala, kace musu ina, haka warabbi na rantsi da ubangiji la ta'tiyannakum, za ta zo muku. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير.
suka ce ai wannan ba za a tashi alkiyama ba, wannan ba zai yiwu ba, da ka ce ayi da karka ce ayi, da ka ce za a yi ka yadda baka yadda ba sai an yi, magana ta kare. To shine Allah subhanahu wataala ya gaya mana haka, wa inna sa'ata la'atiya fasfahi safhal jamil. Kai kokari kai yafiya as-safhal jamil, yafiya wanda yake aljamil mai kyau. Wannan duk da ana magana da annabi ne sallallahu alaihi wasallama, amma in ka lura zaka ga ayar nan tana jan gezarta, ko ma wane ne ana gaya masa haka. Sannan Allah ya ce inna rabbaka huwal khallaqul alim. Mun yi magana akan walaqad atainaka sab'an minal mathani, mun yi magana akan rabe-raben maganganun da aka faɗa, musamman akan menene sab'an din, akan menene al-mathani din. An yi magana akan sab'an din nan, akwai magana da ta ce Fatiha, mun yi riwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai magana da ta ce waɗannan guda bakwai din nan, mun yi riwaya daga Abdullah bin Abbas surori bakwai na farko, akwai hizfi bakwai, mun yi riwayar shi daga Abdullah bin Abbas, akwai magana akan abubuwa guda bakwai waɗanda suka shafi alqur'ani, shine umarni da hani, bishara, gargadi, buga misali, ba da labarin al'ummai da kididdiga ni'ima. Waɗannan abubuwa guda bakwai din aka ce su ne sab'an din. To minal mathani, haka akwai wanda suka ce hizufa guda bakwai, akwai wanda suka ce hemim guda bakwai, akwai wanda suka ce daga mufassal ne zuwa nasi, su ne sab'an minal mathani din. To in kuma an ɗauki Fatiha ne sai a ce ayoyinta guda bakwai. Minal mathani daga ababen da ake biyuntawa, shi ma an ce ita Fatihar ce kanta. Wasu sun ce alqur'ani ne baki ɗaya, saboda faɗar Allah, Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan mathani. To wannan shine abin da yake. Wasu suka ce dukkanin wata sura wacce aka maimaita irin kalarta, dan haka waɗancan bakwai din za su shiga. Wasu suka ce izufa bakwai din su ma za a ji umarni da hani da kuma hukunce suna maimaituwa. Wasu suka ce dukkanin alqur'ani ne. Wasu ma suka ce a Fatihar ce ita ce dai, saboda almathani din da aka ce wai kamar an yi istithna'in ta kenan, an yi togonta, ba ba wa sauran al'ummai ba sai aka ba wa al'ummar annabi Muhammadu, ba ba wa annabawa ba sai aka ba wa annabi Muhammadu shi kadai, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana cewa ita ce as-sab'ul mathani, ita ce wannan sab'ul mathani wal qur'anul azim din nan wacce Allah ya bani. To wannan ita ce ake nufi. Mun yi maganganu masu tsayi jiya akan abin da ya shafi wannan aya, walaqad atainaka sab'an minal mathani wal qur'anul azim. Sai Allah ya ci gaba da cewa annabi Muhammadu, la tamuddanna ainaika, kada ka ce za ka rika maka idanuwanka, wato ka rika maka ganinka, abun ya rika burge ka har ka kalla ka ƙara ƙarawa zuwa ga abin da muka jiyar da su daɗi da shi na rayuwar duniya. Dan ka ga abun nau'i simfi kala kar wannan abun ya burge ka har ya sa idan ka ya rika tafiya wajen kallon abun ba kakkautawa. Wala tahzan alaihim, yace kar kai bakin ciki akan su. La tamuddanna aynayka dinnan, Allah ubangiji akwai inda yace wala tamuddanna aynayka ila ma mata'na bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum fihi. Mun yi haka ne dan mu jarabe su a cikin sa, wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Amma wannan ma'anarsa ba yana nufin kallo na ido ba, saboda in har za a ce maka karka maka ganin kai zuwa ga abin da muka jiyar da su daɗi da shi, ai kaga abin da wannan yake nufi, idan ka kaurace masa ɗin baka ma wajen da zaka ga abun, kaga ba za ka gan shi ba. Saboda haka ana nufin zuciya, kar ido ya hango abin da zuciya za ta zama ta kyautata shi, tana ganin abu ne mai kyau, kuma shikenan sai abin ya zama ya tsaya a zuciya. Kamar a cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kada ya zamanto idan ka ya kalle ma abin da zuciyarka za ta ji tana son sa, cikin irin abin da Allah ya ba su na daga jin daɗin rayuwar duniya. Kawai mun yi haka ne don mu jarabe su. Amma wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Wala tahzan alaihim, kar kai bakin ciki akan su. Wannan bakin cikin nan Allah yana yawan gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan, wala tahzan alaihim wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun. Kada ka kasance a cikin kunci na irin makircin da suka yi. Yace mun san abin yana bata maka rai, kad na'lamu innahu la yuhzinuka alladhi yaqulun. Mun san abin da suke faɗa yana bata maka rai, fa innahum la yukzibunaka, amma ba da kai suke ba, ba kai suke cewa kai ƙarya ba, walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Su azzalimai suna yin jayayya ne da ayoyin Allah, amma ba da kai suke ba. Kamar Allah ya ce ba da kai suke ba, da mu suke. Da baka zo da abun ba da basu ƙaryata ka ba. Shine ai al-Busiri ke cewa ajaban lahum
shahidu lahu bi amanatin hatta idza adda al-amanata kadhabu. Abun mamaki gare su suka rika cewa manzon Allah aminu ne tun kafin ma a bashi aiki. Sai da ya ba su amanar yanzu ya kawo ta yadda take, kuma sai suka ce ba haka bane, ba wannan ba gaskiya bane. So kaga maganar ba da manzon Allah ake ba, Allah ya ce da mu suke, saboda mu muka baka abinda da baka ce ba da ba su ce ƙarya kake ba. Da ai kai mutumin kirki ne a wajen su. Kana kawo wannan sai magana ta zo. Wannan yana ɗaya daga ciki. Sannan Allah subhanahu wataala yana cewa manzon Allah ya ayyuhar rasulu la yuhzinka alladhina yusari'una fil kufri min alladhina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum. Kada abinda suke faɗa na kafircin nan ya bukanta maka rai, kar ka damu, kar kai bakin ciki. Wani lokaci ma har Allah yake gaya masa manzon Allah la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, ko zaka halakar da kanka ne saboda sun kin imani. Fala allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafan, ko zaka kashe kanka ne kam saboda tsabar bakin ciki dan musu imani da wannan littafi. Ba kai hakuri, mun san abin da muke tsarawa, kuma Allah subhanahu wataala ya san lokacin da zai tsaya. Saboda haka wala tahzan alaihim, kar kai bakin ciki a gare su. Wala tahzan alaihim wakhfid janahaka lil mu'minin, ka jinke ko ka sunkuyar da janahin ka ga mu'mini. Je mun yi magana akan asalin yanda wannan kalmar ta fara, daga maganar tsuntsu ne idan ya saki fuka-fukansa ya jawo 'ya'yansa ya rintse su a ciki. To daga nan sai aka ce dukkanin tausayawa, dukkanin mutumin da ya zamanto mai wato in ana so a tausayawa abu to sai a ce khafdul janah. Shi yasa Allah subhanahu wataala da ya magana a cikin wajen tausayawa iyaye yace wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wa la tanharhuma wa qul lahumu qawlan kariman. Sai ce wakhfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Saboda haka Allah abin da yake so ayi wannan tausayi din. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuwa ya shahara akan abin da ya shafi tausayi, kamar yadda muka ce jiya. Allah ya ce masa bil mu'minina raufur rahim. Manzon Allah mai tausayi ne, mai jin kai ga mu'minai. Ya gaya mana su kansu mu'minai din tsakankaninsu suna jin tausayin junansu. Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari, amma sai ce me ruhama'u bainahum, masu tausayi zuwa ga junansu. Manzo Allah yana gaya mana a hadisin da Muslim yake riwaya daga An-Nu'man bin Bashir radiyallahu anhuma, yana cewa masalul mu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim masalul jasadil wahid idha ishtaka minhu 'udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bis-sahri wal humma. Manzo Allah yana cewa misalin mu'minai a cikin tausayinsu da soyayyar junansu da jin kan junansu kamar jiki ɗaya ne. Duk lokacin da wani bangare na jiki ya samu matsala sai sauran wajen ya zama ya ansa da rishin lafiya da kuma kwana ba a yi bacci ba saboda matsala ta ciwo. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya sifanta mu'minai tare da shi. Ya ayyuhal ladzina amanu man yartadid minkum an dini aw man yartadda minkum an dini fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minina 'izzatin 'alal kafirin. Masu kaskantar da kai ga mu'minai amma masu tsanantawa da kaurarawa ga kafirai. Manzon Allah saboda wannan abun ne Allah ya ce masa fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Yace kaga saboda rahamar Allah ne fa kake tausayawa gare su. Da ka zama mai kakkarfan hali, mai kakkausan hali, mai kakkarfar zuciya wanda baya bari ta kwana, da duk sun wawashe, sun lamfadu, da sun tarwatse min haulik daga gefenka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ashe abun ya zama sajiya, tabi'a ne nasa, saboda kasancewarsa rahama ne ga talikai, sai Allah ya sa kuma ya zama rahama ga dukkanin abun da zai. Ba ka taba ganin babu wani mutum wanda zai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa cin fuska. Tausayin al'ummarsa ranar da kowa ke cewa ta kaina nafsi nafsi, shi manzo Allah rannan ne yake cewa al'ummata. Wata rana Jibrilu ya zo ya tarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kuka, sai yake ce mishi me yake sa ka kuka ne?
sai yake cewa a'a na duba ne na ga Allah subhanahu wata'ala ya bani labarin Ibrahimu alaihi salam inda annabi Ibrahim yake cewa faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim, wanda ya bi ni yana tare da ni, wanda ya saba min kuma kai mai gafara ne. Kuma na ga annabi Isa shi ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu labari sai ya ce a ƙarshen labarin sai annabi Isa ce in tu'adhibhum fa innahum ibaduk in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Idan kuma kai musu gafara kai mai buwaya ne mai hikima. To Allah ni kuma fa me aka bani yace ka gaya wa Muhammadu cewa ba za mu tozarta ka a al'ummarka ba, ba za mu kunyata ka ba a cikin al'ummarka. Lalle haƙiƙa za mu baka mu yi maka kyautar da sai ka gamsu. Wala sawfa yutika rabbuka fatarda din nan sai ka gamsu ka ji ka yadda. Ba ana ruwaya ana cewa wata ruwaya da Abdullah bin Abbas yake cewa yace manzo Allah yana cewa in ku sai na yadda ne, in ku sai na gamsu ne, to bana so ko mutum ɗaya ya shiga wuta. Shi mutum ɗaya ba wai maganar zancen a ta rabon wuta ba a mutane, a ta rabon kafirci a mutane ba, shi manzo Allah kowa ma baya so shi. Muslim yana ruwayan hadisi daga Muawiyah ibn al-Hakam yace wata rana nazo na bi manzon Allah sallah, yace ana nan cikin wannan abu sai wani mutum yayi atishawa, sai na ce masa rahimakallah ko yarhamukallah, Allah ya ji kanka. Yace sai na ga mu haka ana ta kallo na ana hararata, sai na ce me faru ne na kuna ta mun wani irin kallo, me ne ya faru? Yayi magana ana hararsa kuma yanzu ya ƙara wata magana. Sai aka rika buga cinya haka suna buga cinyarsa. A ƙarshe dai yace na gane su suke ne shiru din. Da aka idar da sallah sai manzon Allah ya waiwayo ce waye yayi maganan nan? Yace nace ni ne ya manzon Allah. Yace to ni tunda nake, inji shi wannan sahabi yace ni tunda nake ban taba ganin mutumin da yake iya koyarwa, malamin da ya iya koyar da mutum abu cikin sauki kamar yadda manzon Allah yake. Yace bai kare ni ba, bai zage ni ba, balantana ya dake ni. Kawai abin da yace da dai ya tabbatar da cewa ni ne, yace au kai ne, sai yace inna hadhihi as-salah la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas. Yace inna ma huwa at-tasbihu at-takbir wa qira'atul qur'an, at-tasbihu wat-takbir wa qira'atul qur'an. Sai ce masa sallan nan da kake gani babu abin da ake so ya zama an yi shi daga cikin zancen mutane a cikin ta. Kawai abin da ake so a rika yin kabbarbari da tasbihi da karatun qur'ani. In ba wannan ba a cewa komai a wajen sallah. A nan wajen wato an jefe tsuntsaye da yawa ne da dutse daya. Ai in ka lura da wani abu guda daya, su ba buga cinya suka rika yi ba, to nan ma sai aka ce musu tasbihi ake. Ashe idan ana sallah kana so ka nusar da wani mutum akan wani abu wanda yayi, to maimakon kai wani motsi sai ka masa subhanallah, to daga nan sai ya ankara sai ya dawo kan wannan abun da ake a ciki. Haka ake yi. Amma wace wallahi manzo Allah bai kara akan wannan ba. Haka yake yi. Wani mutum kamar hadisin da Imam Ahmad ya ruwaya daga Abu Umama al-Bahili, Abi Umama al-Bahili radiyallahu anhu, yana cewa wata rana muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai wani mutum, wani yaro ya zo matashi. Sai ya zo ya kutso ya mazo kusa da manzon Allah sai ya ce ya Rasulullah, yace na zo ne ina so kai min izini, izalli fi zina, kai min izini na rika yin zina. A nan wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai sahabbai suna ji suka tashi. Aka tashi aka zabura. Za a caccanza mar kamanni, ya zai zo gaban manzo Allah yana wannan danyar magana. Da aka yi kansa manzo Allah ce a ku kyale shi, ku bar shi mana. Ya zo sai ce masa matso nan, ya matso kusa da shi. Sai ya ce to nan ne ake ce masa tad'imul qawli bid dalil, a ƙarfafa magana da dalili. Mutum ne za a jawo shi a bashi dalilin da shi kansa zai bada amsa wacce har shi kansa ya gamsu cewa lalle wannan abun ba haka bane. Sai ce wannan abun da zaka yi kana so a yi da mamarka? Yace a'a ba na so. Sai ce yarka fa? Yace ya ba na so.
yace yayarka ko kanwarka fa ce ba na so. Yar uwar babanka yayarsa ko kanwarsa fa ce ba na so. Yar uwar mamarka yayarta ko kanwarta fa ce ba na so. Ce to ai wanda za ka yi da su ma wani abu ne na waɗansu mutane na ɗaya daga cikin wannan. Wacce za ka yi da ita ko yar wani ko matar wani ko yayar wani ko kanwar wani ko mamar wani ko haka dai shi ne za ka yi. Ya ce to ya za ka yi abin da ba ka so a maka ka yi wa mutane kuma wannan. Sai ya sunkuyar da kansa, nadama ta shigo. Sai manzo Allah ce to matso. To shine sai ya matso sai ya dora hannunsa akan kirjinsa. Sai ya ce Allahumma ighfir dhanbahu wa tahhir qalbahu wa hassin farjahu. Yace ya Allah ka gafarta zunubansa, Allah ka tsarkake zuciyarsa, Allah ka katange al'aurarsa. To kamar yadda nake gaya maka wannan shine aka yi masa wani irin CT scan. An sa shi an sa scanner an yi erasing duk wata matsala da wani rikici da wani damalmalla da wane ne duk an wata hirqalbahu. Ji wannan maganar. Kaga wannan wautar da yayi anan muka samu wannan karatu. Amma manzo Allah daga nan aka ce ba a ƙara jin wannan mutumin yayi wani aiki na banza wanda zai kawo matsala a cikin haka. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake, tausayi. Ya taba wucewa ya zo ya tarar da mutane suna hira a saman dawakai. Ya ce musu kai jama'a bayin Allah ku nemi waje ku zauna. Ya ce waɗannan dawakai da dabbobi ba a riƙe su don su zama kujerunku ba. In dai tafiya za ku ci gaba da tafiya, in ko ba haka ba to ku sauka ku zauna ku yi hirar ku in kun gama ku tafi, amma ba kuna tsaye da su ba kuna hira. Kaji fa ya taba ganin sai da Aisha an dora ta akan taguwa tana ta yi wa taguwar irin diddigen nan ta sauri yace ke ya Aisha alaiki birrifqi. Yace Aisha ina horanki da ki tausaya tausayi ki wannan abu. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ita sai ce inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in. Yace in za ku yanka ma ku kyautata yankan ku, in za ku kashe idza qataltum fa ahsinul qitla wa idza zabatum fa ahsinuz zibha wa liyuhidda minkum ahadun minkum shafratahu wa liyurih zabihatahu. Wanda zai yanka ya wasa wukarsa ta kaifi sosai dan in yazo yanka da ya dirza abun ya zama ya samu ya yanka shi dan kar ya huta da jiwa wannan dabba ciwo kafin wukar ta je gare ta. Manzo Allah yana so a kaifafa wukar a wasa ta da an yanka dan ita dabbar da za a yanka din ta huta daga wannan zafin da za ta ji kafin a kai ga yankanta. Wannan fa dabba ce. Kaga ashe kenan da a ce ba shari'a ba ce ta zo mana da a yanka dabba, to da labarin wajen manzo Allah yake da yana iya cewa kar ma a yanka dabba. Saboda tausayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka yake yin sallah, yana tsaye yana sallah zai jiyo kukan yaro a baya ya takaice sallar. Har ma yana faɗa yace ina shiga sallah da niyyar zan tsawaita ta, amma sai in ji kukan yaro a baya sai in sassauta sallar saboda damuwar da na san mahaifiya na ji idan ɗanta na kuka. Saboda haka sai ya rage sallar. Kaji fa. Za a zo a yi sallah manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mutum limami ya je sallah kamar misali yanda Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu yana zuwa ya sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kuma sai ya tafi ya je unguwarsu kuma shine limamin unguwar. To shi Mu'adh makarancin alkur'ani ne kuma irin matasan malamai din nan ne masu irin ji da karatu din nan wanda kawai in aka fara ya ta tilawa malam sai ya ta karatu wani yana bin sa sallar nan kawai da ya sallar nan ta ji karewa kawai sai sa sallabe ya koma gefe ya kakkafa tasa ya gama ya hada ya tashi ci gaba da masa. Da aka idan da sallah sai aka ce Mu'adh bin Jabal ai wane kaji abin da yi, sai ce to ai wannan abun munafurci ne. To wannan magana sai ta koma mu mutumin, to shine sai zo wajen manzon Allah ya ce ya Rasulullah Mu'adh ya ce mun munafiki. Ce garin ya yace kaji ya ce to ya aka yi, ya ce manzon Allah mu mutane ne ma'abuta noman rani kuma ma'abuta dabbobi. Inda nake daura dabbobi na kusa da lambu na ne. Idan muna ne nisa ana irin wannan doguwar sallar ta Mu'adh, dabbobin nan suna iya haurowa su shiga amfanin gonan su mana ta'adi. Ya ce to wannan sallar ta sa ba za ta gyara mu ba. Shi yasa kawai ne yake nan irin tawa na dan yi sauri na gama wannan akai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kiran Mu'adh yace afattanun anta ya Mu'adh,
Mu'az zaka fitini mutane ne? Yace yanzu Mu'az ba zai ishe ka ba su halata ka hadithul gashiya su shamsu wa duha kai mana a gama sallah a tashi kuma saboda wannan sallar yace akwai mutane masu larurori da yawa har ya faɗi magana idza amma ahadukumun nasa falyukhaffif idan ɗayan ku zai yi wa mutum sallah zai ja sallah to ya sassauta fa inna fihim as-saghir wal kabir wal da'if wal qawi wa zal haja cikin su akwai yaro akwai babba akwai tsoho akwai kakkarfa akwai mai rauni akwai ma'abucin bukata wani ma jira kamar yadda nake yawan gaya mana wani jira yake yi ai sauri a idan da sallar ya tafi zance wajen matas wajen budurwarsa to wannan tafiya zancen idan ba a idan da sallar da wuri ba to zai ta tunanin idan ya je me zai gaya mata a nan cikin sallar da zai tattara me zai gaya mata da ƙaryar da gaskiyar duka baki da abu duk anan zai ta tunanin me zai gaya mata amma in aka idan da sallar an gama har sai sallar mai shi tafi abunsa a hanya yayi wannan tunanin ba cikin sallah ba yace wa idza salla li nafsi idan mutum zai salla ga kansa fal yutawil ma sha sai tsawaita yanda ya ga dama haka yake yi amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk da hakan yana yin doguwar sallah kamar na gaya mana ai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda har Aisha ta kawo shi Abu Hurairah ma ya kawo shi wanda Bukhari ya riwaya inda yake aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi karanta suratul a'raf a sallar magriba ya raba ta biyu suratul a'raf kaga ba fa irin su Ar-Rahman Allamul Qur'an ba irin su ma salakun fi sakar ba kallon sun ma nazar sun ma abasa ba irin gajejeru wannan suratul arafi dogayen surori ayoyi ne da ita haka take amma aka raba ta biyu amma sahabbai babu wanda ya complain cewa manzon Allah saboda in yana magana in yana karatu wato mantawa kake da jikinka barantana ka ji gajiya saboda haka wannan ake yi Anas bin Malik ya faɗa ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallah ya ce ni ban taba jin wanda ya fi kai shi Bara bin Azib ma ya rawaita irin wannan hadisi ban taba jin wanda ma samitu ahadan ahsana minhu sautan ban taba jin wani mutum ɗaya ba wanda ya kai daɗin muryar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam amma da aka tambayi Anas aka ce masa ya kaifa kanat qira'atu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama sai ce kanat qira'atuhu maddan yaya karatun manzon Allah yake ce karatun sa ja ne fa qara'a bismillahir rahmanir rahim aka yi karanta ja yake yi sai da Aisha ta ce in yana magana mai lissafawa in ya ga dama zai iya lissafa maganar saboda yin ta da yake yi dalla dalla to balantana ya zo karatun Qur'ani amma ba a gajiya malam ai ta karatu suratul arafi ana din rikice-rikicen nan nata malam fa ai kun san dai ta kun daidai sai araf yadda take musamman in an shiga su wajen walbaladu tayyibu walbaladu tayyibu gari da dada amma kuma shine gari mai rikici haka ana cewa wasu malamai idan suka rabu da almajirinsu da sun haɗu su ya tilawa tana nan sai to bismillah walbaladu tayyibu da ita ake kwatantawa in kana tilawa in kana yawan yi kullum ba a wannan akai a ciki daga nan in ka shura kai yamma ka tafi har kalal malau in ka isa lafiya za a ce yana yi amma da an ga ya fara rikirkicewa so wajen akhrijuhum kana akhriju ala ludin ai kaga akwai magana to kaga to wannan yana ɗaya daga cikin dai amma dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in yana yi ba sa gajiya to tausayin annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda nake magana akai duk inda ka taba zaka gani za su tafi yaki yace in kun je wajen yaki banda kashe tsoho banda kashe yara banda kashe mace kar a kashe dabba sai idan ci za a yi amma kar a yanka haka idan ai ta'adi kar a lalata amfanin gona kar a sare bishiya kar a cike rijiya kar a datse ruwan da yake gudanya kar a rushe gine-gine wanda bai yaƙe ku ba kar ku yaƙe shi in ko ga mutane sun killace a wajen suna ibada ku bar su da abin da suke bauta kar ku taba su haka fa ake yi za a yaƙi haka yi saboda tausayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda haka yake yi wala yujzi'u sayyi'ata bis-sayyi'a walakin ya'fu wa yasfa haka manzo Allah haka aka sifanta shi wannan haka yake a Taura ma da Injil baya mai da mummuna sai dai ya rangwame ya yafe wannan tausayin haka aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda haka wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin kamar yadda ya faɗa a Shu'ara'i ka bi ka tausasa janibinka ga waɗanda suka zama sun bi ka ga mu'minai nan yace wakhfid janahaka lil mu'minin sannan manzon Allah wa qul ka ce inni ana nadhirul mubin
ita ce aka fara yau kenan نعم. aha وقل إني أنا النذير المبين wa qul ka ce inni ni ana ni ne an-nadhiru mai gargadi al-mubin wa bayyani qul ya ayyuhan nas inna ma ana lakum nazirun mubin Allah dama ya ga masa ce in anta illa nazir inna ma anta nazir inna ma anta munzir duk dai kai gargadi ne ya ayyuhan nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira saboda haka mai gargadi ne shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira saboda haka kai mai gargadi ne ya manzan Allah Allah subhanahu wataala ya ce ka ce musu inni ni ana ni ne an-nadhirul mubin mai gargadi mai bayyana gargadi din saboda haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mai gargadi ne gare mu haka ma kuma Allah subhanahu wataala yake wani lokaci sai ka ji shi illa nazirul lakum bayna yaday azabin shadid wato mai gargadi ne gare ku a gabanin azaba mai radadin da tana iya yiwuwa ta zo to wannan wa kul inni ana nazirul mubin na'am كما أنزلنا على المقتسمين kama anzalna kaman yadda muka saukar alal muqtasimin a bisa mutanen da suka zama masu rarrabawa kama anzalna kafin mu je akan al muqtasimin kama anzalna kamar yadda muka saukar wannan kama din da me ta ta'allaka wasu suka ce maganar tunda kamar yanda to kamar me abin da ya biyo ya gabaci kama din ka gani Allah subhanahu wataala kamar inda yayi magana yake cewa kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq inna fariqan minal mu'minina lakarihuna wato kamar yanda to ai kaga akwai abubuwan da suka biyo baya wanda Allah ya faɗa kafin ya ce kama akhrajaka to yanzu wannan kama din da me zamu ta'allaka shi malaman tafsir suka ce da ayar da take bayansa wa qul inniya ana an-nadhirul mubin kama anzalna alal muqtasimin wa qul kace musu inniya ni ana ni ne an-nadhiru mai gargadi al-mubin mai bayyana gargadin kama anzalna kamar yanda muka saukar da irin wannan abun na gargadi alal muqtasimin bisa al-muqtasimin zamu zo kan maganar al-muqtasimin din saboda maganganu da yawa akan ta ita ma al-muqtasimin din suwaye me ake nufi ko kuwa wa atainahum ayatina fakanu anha muridin wa kanu yanhituna min aljibali buyutan aminin fa akhadhatuhum as-sayhatu musbihin fama aghna anhum ma kanu yaksibun to kamar yadda muka halakar da su kama anzalna kamar yadda muka saukar alal muqtasimina bisa masu rarrabewa masu rarrabe abubuwa daban-daban allazina ja'alul qur'ana idina to wannan shine abin da ake magana akai al muqtasimin malaman tafsir sun yi maganganu akan su wane ne al-muqtasimina me ake nufi da su wasu suka ce al-muqtasimun dinnan yana nufin masu rarrabawa kasawa kashi-kashi amma masu kasawa kashi-kashi din sai aka ce su din ma sun kasu kashi-kashi masu rarrabawa su waye masu rarrabawa aka ce yahudu da nasara ahlul kitab waɗanda Allah ya ba su littafi da Allah ya ba su littafi sai suka ce sun yi imani da wani ɓangare ba su yi imani da wani ɓangare ba Allah yana cewa afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'din fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil 'adhab wa ma Allahu bighafilin amma ya'malu Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa waɗanda suke aikata wannan abu wanda za su yi imani da wani ɓangare su bar wani ɓangare to waɗannan ba su zama masu alkhairi ba babu sakamako na mai aikata irin wannan sai kunyata da wulakanci a nan duniya kuma Allah bai zama mai rabkana daga barin abin da suke aikatawa ba kaga wannan kenan haka inda Allah subhanahu wataala yake cewa innal ladzina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan wa atadna lil kafirina azaban muhina ai kaga Allah subhanahu wataala shi ya gaya musu wannan saboda haka sun yi kafirce da wani bangare sun yi imani da wani bangare to sun kakkasa kenan wasu kuma suka ce a'a abinda ake nufi su ahlul kitabi din ne amma suna raba alqur'ani ne
sai wannan ya ce ni bakara tawa ce, wancan ya ce ni kuma ali imrana ce tawa, wannan ya ce ni kuma nisa'i ce tawa. Wannan rarrabawa da suke, wannan duk ana magana akan ahlul kitabi kenan. Idan mun dauki wannan maganar akan ahlul kitabi ake nufi, to kenan allazina ja'alul qur'ana, sai mu dauki maganar ma'anan alqur'ani a ma'anansa ta lugha, cewa alqur'ana din abun karantawa. To sai suka dauki abun karantawa ya zama idin gutsire an daddatsa shi, su ne wanda suka sa haka. Kaga kenan ahlul kitabi kenan. Saboda haka ahlul kitabi ne suke rarrabawa littafinsu wanda aka ba su, ko altaura ko injil ko zabur misali, amma sai sun yi imani da wani bangare, ba su yi imani da wani bangare ba, kenan kaga sun kakkasa shi. Ko kuma ahlul kitabi ne suke cewa sun yi imani, in haka ne to allazina ja'alul qur'ana idin, littafin nasu ne qur'ana din al-maqru, abun karantawa da ma'anan alqur'ani din na lugha, ba da ma'anansa na istilahi ba. Idan kuma an ce ahlul kitabi ne amma alqur'ani ne suka kakkasa, to allazina ja'alul qur'ana idin, sai a bar alqur'ani din a matsayin wannan alqur'ani namu din. Kaga mun samu nawa? Biyu ko biyu, amma kamar uku. Yawwa, sai almuqtasimin aka ce su mutanen quraishawa ne masu kakkasa alqur'ani. Wani lokaci su ce alqur'ani bokanci ne, wani lokaci su ce alqur'ani tsafi ne, wani lokaci su ce waka ne, wa ma huwa biqawli kahin wala wa ma huwa biqawli sha'ir qalilan ma tu'minun wala biqawli kahin qalilan ma tadhakkarun. Suka ce tsafi ne, in hadha illa sihrun qala in hadha illa sihrun yusar, ko haka suka ce in hadha illa qawlul bashar, wai zancen mutum ne. Saboda haka suka ce, kaga sun ce wa alqur'ani bokanci, sun ce waka, sun ce sihiri, sun ce zancen mutum. Wani kauli sai ai mai wanda yazo din, wa qalu ya ayyuhal ladzina zila alaihi dhikr innaka la majnun, suka ce ai hauka ne aka zo da shi. Allah ya ce a'a, summa tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa ma sahibukum bi majnun summa tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna aw lam yatafakkaru ma bi sahibihim min jinna. Ai babu wannan a tare da shi, babu hauka a tare da shi. To kaga nan ma Allah ya kore. To wannan rarrabawar da suka yi, suka ce shine aka ce al-muqtasimina, masu rarraba wannan abu. Wasu suka ce wannan shine ake nufi da al-muqtasimina. Mun samu nawa? Uku ko? Sannan wasu suka ce al-muqtasimina waɗansu ne daga cikin makiya manzan Allah daga cikin Qurayshawa a ƙarƙashin jagorancin Walid ibn al-Mughira. Su ne suka haɗu suka ce abinda za mu yi yanzu, a zo a zauna a rarraba mutane tun daga lokacin aikin haji, mausim ya zo. Wannan mutumin naku in kuka bari mutane suka zo baƙi suka saurare shi, ana iya samun matsala don yana iya samun ƙarin jama'a. Ya za a yi? Suka ce a rarraba mutane a kan hanyar shigowa Makka. Duk in an zo su tsaya su ce wa mutanen, in kun je garin akwai wani wanda yake cewa shine kaza shine kaza shine kaza, kar ku yarda da shi. To sai suka rarraba mutanensu suka kakkai su gurare da yawa. To su ne al-muqtasimin. Akwai riwayar da ta nuna wacce Muhammad bin Ishaq bin Yasa yayi, wanda yake yin isnadin zuwa ga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, yana cewa waɗannan mutanen sun haɗu sun yi mitin a tsakaninsu. Walid ibn al-Mughira ya ce musu, to kun gani ga wannan abu da ya faru, ku zo a samu wani abu guda ɗaya wanda za mu rika faɗa, wanda in an zo za a ce, a tari mutane a ce abu kaza ne shi, dan kar harshen ku ya zama ya sha bamban. Can wajen an tare wasuwa ne, an ce musu wannan ne boka ne, amma can wajen an tari kaninsa an ce mashi matsafi ne, wancan can wajen an tari dan uwansa shi kuma an ce masa mawaki ne, wancan kuma an tare shi an ce masa mahaukaci ne. Sai ce saboda haka ku zo mu haɗu baki ɗaya a yi ittifaki akan abin da za a gaya masa a ciki. Suka ce to kai fara faɗa. Ya ce a'a, ni ba abin da zan faɗa, ku dai ku faɗa mu ji. Sai suka ce to mu ce waka yake. Ya ce a'a, ina ba mawaki ba ne. Suka ce to za su ce boka ne. Ya ce kuma ba boka ba ne. Suka ce to za mu ce matsafi ne. Ya ce ai kuma kun san ba matsafi ba ne, baya tsafi.
to za mu ce mahaukaci ce ba wanda yake daga cikin ku wanda ya isa ya ce wa Muhammadu mahaukaci kun san haka yace kuma ni wallahi abin da yake faɗa dinnan sai rika jin sa da dadin ji in yana faɗa wallahi inna li qawlihi la halawa yana da dadin ji suka ce to ya za a yace to ku dai faɗa suka yace ni abin da kawai ne yace duk cikin abin da za ku faɗa dinnan wanda duk ya haɗu da Muhammadu sai ya karyata abin da kuka ce boka matsafi mawaki mahaukaci yace duk abin da kuka faɗa wanda ya ga Muhammadu sai ya ce wancan mutumin da koyi tare ne ya gaya mu wannan magana ashe ba karamin makareci bane yace sai an karyata ku sai yace shi yana ganin abin da ya kamata in ma maganar da za ta yi dan saukin faɗa su yi ittifaki akan cewa matsafi ne yace to kace suka ce yace to shikenan ana iya yin hakan din suka ce sun yadda za a rika cewa matsafi ne to aka ce wannan almuqtasimina din nan to su ne waɗanda suka yi ma wannan abun su ne almuktasina masu rarrabawa kaji wata maganar ita kuma wasu suka ce almuqtasimina ifti'al ne ifti'al ne daga kasab na rantsuwa to shi kuma in na rantsuwa ne to shi ma akwai rantsarantsa da duk in za su yi kafirci sai sun yi rantsuwa wa aqsamu billahi jada imanihim la yab'athu Allahu man yamut ai kaga sai da suka rantsi suka yi rantsuwa da Allah kurewar rantsuwar suka ce Allah ba zai tashi wanda ya mutu ba ka gani awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal ba sai da kuka ce haka ba a haula'i allazina aqsamtum la yanaluhum Allahu bi rahma wa aqsamu billahi jada aymanihim la in ja'atuhum ayatun la yu'minunna biha wa aqsamu billahi jada aymanihim la in ja'ahum nadhirun la yakununna ahada min ihdal duk ba rantsuwa suka ce ba to wannan aka ce wai su ne abinda ake nufi alal muqtasimin su ne masu rantsuwa in za su yi magana komai in za su faɗa a cikin kafircin nasu sai sun yi rantsuwa a walam takunu aqsamtum ba ku ne kuka rantse ba kuka ce la yanaluhumullahu bi rahma ka gani a walam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawa cewa ba za ku bushe ba wancan kuma a haula illazina aqsamtum la yanaluhumullahu bi rahma su ne kuka ce fa Allah ba zai ba su rahama ba to ga sanan Allah ya ce musu urkhulul jannata la khawfun alaykum wala antum tahzanun haka Allah ya ce saboda haka wannan muqtasimina ifti'al ne daga kasam na rantsuwa suna da rantsuwa to kaga wani kuma akwai wanda suka ce wannan muqtasimina dinnan mutanen samudu ake nufi saboda Allah subhanahu wataala ya bamu labari ya ce qalu taqasamu billahi lanubayyitannahu wa alahu thumma lanaqulanna liwalihi ma shahidna muhlaka ali wa inna lasadiqun wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yashkurun fanzur kayfa kana akibatu makrihim inna aw anna dammarnahum wa qawmahum shikenan wa qawmahum ajma'in baki da hada mutanen su taqasamu qalu taqasamu sai suka ce ku yi rantsarantsa billahi da Allah lanubayyitannahu suka ce za mu kwana muna masa shiri wa ahlahu da mutanansa sannan mu je mu kai masa saran gilla da daddare shine na tabbit din an kwana da shiri an kuma je an zartar da abin da aka shirya din cikin dare lanubayyitannahu kenan wa ahlahu da iyalinsa thumma lanaqulanna liwalihi sannan masu neman jininsa mu ce musu ma shahidna muhlaka ali wallahi ba mu sanya aka yi mutu shi da iyalinsa ba wa inna lasadiquna kuma gaskiya muke yi to sai aka ce wannan muqtasimina din nan Allah subhanahu wataala sai ya ce kamar yanda muka yi wa waɗancan kamar yanda muka yi gargadi ga waɗannan haka muka saukar da gargadi ga waɗannan kama anzalna kamar yanda muka saukar da gargadi ga waɗancan mutanen dan da Salihu yazo shi ma ce musu inni lakum nazirun mubin to shine alal muqtasimin din to saboda haka kaga wannan muqtasimin din kaga dai tana da magana da yawa ita kanta a cikin ta saboda haka al muqtasimina ɗaya daga cikin waɗannan ne allazina ja'alul qur'ana idin sune waɗanda suka sanya alqur'ani ya zama idin gaba gaba ko kuwa sashe sashe idin jam'i ne na idwa an ce asalinta idwa sai aka shafe wawun din sai koma idwa wasu suka ce idin gutsire gutsire kashi kashi kamar yadda aka faɗa nan ai sun ce bokanci sun ce tsafi alqur'ani bokanci ne alqur'ani tsafi ne ai manzon Allah ba a taba danganta shi da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ba kafin ya fara magana akan alqur'ani babu inda aka ce wani ya ce mar matsafi babu inda aka ce wani ya ce mar makaryaci
ba inda aka ce wani ya ce mar mahaukaci, ba inda aka ce wani ya ce mar boka, ba inda aka ce wani ya ce mar mawaki. Wato ashe alkur'anin da aka zo da shi shine wannan abin da ya dagula su. To sai suka sanya alkur'ani ya zama gutsire gutsire. Koko waɗancan mutanen da aka ce ahlul kitabi sune al-muqtasimina suka sanya littafin su abun karantawa bangare bangare gutsire gutsire. Yayin da wasu suka ce idin dinnan suka sanya alkur'ani ya zama abin da za a ce tsafi, domin an ce adihu ana nufin matsafi, amma an ce wata luga ce ta Quraysh wacce za su adihu matsafi ko adihatu matsafiya. To allazina ja'alul qur'ana, wanda suka sanya alqur'ani a matsayin tsafi, idin wato sun kakkasa shi sun mai da shi kamar abin da zai zama zancen tsafi. Fa warabbika na'am الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين. su ne waɗanda suka sanya alkur'ani ya zama kashi-kashi, su ce can yau su ce wannan, gobe su ce wannan. Su ne Allah subhanahu wata'ala ya yi magana a kai ya ce fawarabbika, to na rantse da ubangijinka, ka ji irin yadda ke rantsuwa da shi, lanas'alannahum ajma'in, wallahi za mu tambaye su baki ɗaya. Za mu tambaye su akan me. Akwai riwayan da aka yi daga Salim bin Abdullahi bin Umar, ya fasara ya ce abinda ake nufi akan la ilaha illallah ne. Akwai riwayan da Ibn Jarir daga Abdullahi bin Abbas ne ya ce la ilaha illallah ne. Akwai riwayan da yayi har wayo daga Abdullahi bin Mas'ud ya ce la ilaha illallah ne. Akwai riwayoyi da yawa wanda suke nuna akan cewa la ilaha illallah ake nufi. Saboda haka za mu tambaye su akan la ilaha illallah. Yayin da wani riwayan da Ibn Jarir ya yi dai daga Abdullahi bin Abbas ne yace daga dukkanin abun da suke aikatawa, domin ga ayar ta faɗa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malu. Yace to ayar ta fasara ta akan abun da suke aikatawa. Saboda haka kuma Allah dama ya faɗa, ya ce ni'imar da muka muku za mu tambaye ku akan su, summa latus'alunna yawma idhin anin na'im. Ya faɗa a suratul A'raf yace fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Za mu tambayi wanda aka yi aike zuwa gare su, kuma za mu tambayi manzanni. To dama su biyu suka rage a duniya, su biyu ne a duniya, manzanni da waɗanda aka yi aika zuwa gare su. Ai shikenan, akwai wani na uku? Babu. To kenan za mu tambaye su komai. Fa wa rabbika lanas'alannahum, to shine ajma'in din. In ka ce ajma'in, to shine fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Kenan fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in, baki ɗayan su, wanda aka yi wa aika da waɗanda aka aiko, wanda aka aiko mutane zuwa gare su manzanni, da kuma su manzannin da aka aiko su zuwa ga mutane, duk kowa sai mun tambaye shi. Summa latus'alunna yawma idhin 'anil na'im amma kanu ya'malun, amma kanu ya'malun, a bisa abinda suke aikatawa baki daya. fasda bima tu'maru wa'rid 'anil mushrikin. Dan haka zamu tambaye su akan duk abinda suka kasance suna aikatawa, ko ma menene shi. Idan aikin alkhairi ne zamu tambaye su akan sa, idan ba aikin alkhairi bane zamu tambaye su shi ma akan sa. Malamai suka ce to anan wajen wannan ayoyin gashi sai ka ji suna magana akan zamu tambaye su, wasu ayoyin kuma sai ka ji suna faɗar cewa ba za a tambaya ba. Fa yawma idhin la yusalu an dhanbihi insun wala jan. Ba za a tambaye mutum ba, ba za a tambaye aljani ba. Kuma nan ya ce fa rabbika lanas'al, hasa da ya rantse da ubangijin Annabi Muhammad, yace lanas'alannahum ajma'in. Kuma can ma yace fa lanas'alannal ladina, yace summa latus'alunna. Kuma amma yace gashi nan wajen ba za a yi ba. Akwai inda ma yace wala yus'alu, ga wanda suka karanta shi da haka, wala yus'alu hamimun hamima, ba wanda ya karanta shi da wala yas'alu hamimun hamima ba. Wala yus'alu, ba za a tambayi mutum ba, hamimun wanda yake badadi, ba za a tambaye shi labarin hamima abokin badadantaka sababin soyinsa ba. Ba za a tambayi masoyiya ina wanan ka ba. Amma nan gashi an ce za a tambaya. Wasu malamai suka ce wannan abin da ake nufi, wato ba za a tambaye su ba da niyyar ana neman su ba da ansa, saboda an riga an san ansar, amma za a tambaye su da niyyar sai an kure su. Kuma Allah ma ya ce akwai inda ya ce wala yusalu an dhunubihimul mujrimun, amma nan wajen kuma gashi ya ce fala lanas'alannahum ajma'in, za mu tambaye su. To wannan tambayar abinda ake nufi wannan ne, tambayar kwakwaf dan a kure ka ta bincike.
amma ba za a tambaye shi labarin yaya aka yi ba, shin ka aikata zunubi, ba za a tambaye shi wannan ba. Mun gane wannan? Saboda haka la yus'alu, ba za a tambaye shi akan haka ba. Wala yus'alu an zunubihimul mujrimuna, ba za a tambaye su akan zunubin su ba, shin kun aikata, ba za a tambaye su wannan ba. Saboda an riga an san sun aikata, ana da tabbas. Haka wa yawma idhin la yus'alu an dhanbihi insun wala jan, a wannan ranar ba za a tambayi mutum ko aljani ba akan zunubinsa. Ma'ananta ba za a tambaye shi shin ka aikata, domin ana da tabbaci. To kaga babu iskali a wannan kenan. Amma fala nas'alanna lazina ursila ilayhim wa lanas'alanna al-mursalina, za mu tambaye su kun isar, wala nas'alanna lazina ursila ilayhim, an isar muku, sai ce kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum lazina qalu bala qad ja'ana nazirun fakadhabna ko wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dalalin kabir. Kuma ai zaka ji Allah subhanahu wataala yana cewa wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumaran hatta idza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala walakin haqqat kalimatul azabi 'alal kafirin. Saboda haka kenan za a tambaye su akan wannan akai. To haka yake kenan anan tambayar da aka ce ba za a musu ba, ta tambayar su shin kun aikata, domin ana da tabbaci akan sun aikata. Amma tambayar da aka ce za a musu shine ta yar kureyya akai kukai kaza da kaza da kaza. To kaga babu iskali kenan a cikin wannan abun. Amma kanu ya'maluna bisa abin da suke aikatawa, fasda, manzon Allah ka daga murya ka bayyana bima tu'mar da abin da ake umartar ka. Wannan akwai shahararren hadisin da aka riwaya daga Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, yana cewa da manzon Allah yana yin da'awarsa ne a ɓoye har sai da wannan ayat ta sauka, fasda bima tumar. Wasu suka ce da ita da ire-irenta su ya ayyuhal muddathir fa anzir, tashi kai gargadi. Haka su wa anzir ashiratakal aqrabin, ka fara yi wa danginka na kusa yin gargadi. To waɗannan yana ɗaya daga cikin abin da sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to a tashi a fito, sai manzo Allah ya bayyana fasda, ka bayyana bima tu'mar da abin da aka umarce ka da shi, wa a'rid anil mushrikin, ka kauda kai daga barin masu shirka. Fasda nan ma malamai sun yi magana akan asalin fasda. Fasda din nan aka ce abin da ake nufi da ita, ana nufin daga murya, bayyanawa daga sada. As-sada din nan na bayyanawa, ana cewa sada al-fajru idan ya bayyana, al-fajr ya bayyana. Yayin da wasu suka ce sada'u din nan na kecewa ne, kecewa. Law anzalna hadha al-qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an, sai ce mutasaddian, ya tsatsage min khashiyatillah. Fa aqim wajhaka lid-din al-qayyim min qabli an yati yawmun la maradda lahu min Allah yawma idhin yasadda'un. Ainihin sa ai an yi idgamin tadin ne a cikin sadun, sai zama ya tasadda'un. Haka was-sama'i zatir raja, sai ce wal ardi zatis sad'i, ma'abuciyar yayyagewa, sai tsiro ya fito ko. Amma sama ai ba a ce tana da tsaga ba. Haka afalam yanzuru ila samai fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha ma laha min furuj, babu kita, babu yagawa a cikin sa. Saboda da an ce wannan sada din abin da yake nufi shine ƙasa da ta zama a da ga yanda take, sai a fitar da tsiro a cikin. Wal ardi zati sad'i, ma'abuciyar yayi tsatsinkewa. Min qabli an yace yawmul la maradda lahu min Allah yawma idhin yasadda'un, ranar da za su rarraba. Haka ne ko wa yawma taqumu sa'atu yawma idhin yatafarraqun. Amma alladhina amanu wa amilus salihati fahum fi rawdatin yuhbarun, wa amma alladhina kafaru wa kazzabu bi ayatina wa liqa'il akhirati fa ulaika fil azabi muhdarun. Kaga yatafarraqun, sun rarraba kenan. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. To shine yasadda'un da Allah ya faɗa ana. Saboda haka wannan nan da aka ce fasda, ka tsage ta, ka tsage gaskiya kenan, bima tumar da abin da aka umarce ka. Duk abin da aka ce ka faɗa, ka faɗa. Za mu ci gaba da tsage ta. To fasda bima tumar wa a'rid anil mushrikin, ka kauda kai daga barin mushrikai. Shi ma wannan akwai magana akan cewa wa a'rid anil mushrikin din an shafe ta da ayoyin yaƙi ko kuwa kana nan akan wannan. Kar mu manta har yanzu ba mu karasa fasarar fasfahi safal jamil ba.
tana nan har yanzu akwai bashin ta akan mu fasfahi safhal jamil ƙwarai kuwa fasfahi safhal jamil tana nan har yanzu muna nan akan wannan ɗinta akai. Akwai abubuwa guda 9 da Allah subhanahu wataala ya faɗa a wannan lungu wanda dukkaninsu ayyuka ne waɗanda suka haɗu, waɗansu aikin na jiki, wasu aikin na zuciya, wasu aiki na suluki, wani aiki na ruhi, duka aka umarci manzon Allah da su tsakanin umarni da hani. La tamuddanna aynayka ila ma mata'na bi azwajan minhum wa la tahzan alaihim wakhfid janahaka lil mu'minin wa qul inni ana an-nazirul mubin. Kaga guda 4 a jere. Sannan idan ka je alladhina yaj'aluna ma Allahi ilahan akhar fa sawfa ya'lamun wa laqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun, sai ce fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa abud rabbaka hatta yatiyaka yaqin. Kaga 8 kenan. Wa qul inni ana an-nazirul mubin kama anzalna 'ala al-muqtasimin alladhina ja'alul qur'ana 'idin fa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. Kaga fasda bima tu'mar can ga 8 ga fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. In ka dauke shi guda 1 to ya zama 9. In ka dauke shi guda 2 fasda bima tu'mar daban wa a'rid 'anil mushrikin daban, su kuma wannan daban. Sannan akwai inna kafainakal mustahzi'ina alladhina yaj'aluna ma Allahi ilahan akhar fa sawfa ya'lamun. Inna kafainakal mustahzi'in ma tana da maganganu da yawa. Na dauka yau zamu isa karshen suratul hijra, akwai aiki da gabanta. To insha Allah dai gobe in Allah ya kai mu kuma dai zamu ci gaba daga inda aka tsaya. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Ma sha Allah la quwwata illa billah. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا واجعل الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا. ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريدا إلا شفيته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا طالبا إلا علمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك ريدا ولنا فيها سلام إلا قضيتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.